Wannan ita ce kasuwar Sasa jihar Oyo, garin Sasa jihar Oyo, inda ake faɗa tsakanin Hausawa da Yarbawa a yau Juma'a aka fara wannan faɗa da safe. An kona gidaje da shaguna da motocin dukiyoyin 'yan arewa da Hausawa da Yarbawa. Allah kaɗai ya san adadin mutanen da aka kashe. Nan shine cikin jihar kasuwa, shine cikin kasuwar inda take ci da wuta. Dama ba tafi wata 2 da ya wuce da irin wannan abin ya faru a garin ba. An turo hukuma ta zo tun karfe 8 har kawo yanzu ko bindiga ɗaya ba su iya harbawa ba. Sun ce ba a ba su umarni ba. Don haka da mu post ɗin wannan abubuwa, mutanenmu don Allah ku duba ku yada.